Kuyanga, littafi na 4. Masu saurare na idan ba ku manta ba, mun dakata ne a daidai inda ta ce a hankali, na gode. Ni ma na faɗa muku a hankali na fece, to yanzu bari in faɗa muku da ƙarfi na dawo. Kuma ɗaura kawai, ya ce ba damuwa, ki gode wa Allahnki. Ya juya zai tafi kenan ta ce masa, don Allah kada ka nuna masa muna tare, ina tsoron abin da zai faru tunda shi ke da iko da ni da kuma. Sahabi ya katse ta da cewa, kwantar da hankalinki, na san kina cikin tsoro kuma kina neman taimako, ba zan bari ya san kina guna ba. Zan koma gidan ma yanzu gun mai gadi, in ja masa kunne akan kada ya gaya masa. Ta yi ajiyar zuciya tare da kakaro murmushi ta ce, to sai ka dawo, ya sa kai ya fice. Kai tsaye gidan abinci ya wuce, ya sayo mata mai tsadar gaske, kana ya shiga famasi ya siya mata magungunuwa har da na ciwon jiki da na zazzabi da ciwon kan. Sannan ya wuce gidan Yarima ya yi sa'ar kuwa bai dawo ba. Ya keɓe da mai gadin ya bayyana masa komai tare da bashi kuɗi cin hanci. Mai gadin musulmi ne, ɗan ƙasar Cameroon ne, yana jin Hausa sosai. Ya hau gyaɗa kai ya ce ba zan faɗa masa ba insha Allahu, domin na tausaya mata. Yarinyar tana da kirki, tun zuwanta na daina zama da yunwa. Wannan yaro ba shi da kirki sam, baya ganin karama ce, amma dai kai ma ka yi taimako, Allah ya biya ka. Sahabi ya ji daɗi ya yi murmushi ya ce amma amin, na gode. Suka kara yin musabaha ya tafi. Ɓangare guda da Yarima ya dawo gidan bai nemi inda take ba ko kusa ko alama, domin cikin fushi yake da ita. Kwana yana tuna yanda ta kasance a tsakaninsu, domin ta bashi haushi sosai, wato don yana jin daɗi a jikinta shine ta sami hanyar raina shi, har tana iya musanta masa da sa'insa da shi. Lallai dole ne ya yi maganinta, domin ba zai zauna da kuyangar da ba ta ganin darajarsa ba, zai gyara mata zama. Abu ɗaya yake masa yawo a kwanyarsa, baiwarta da yadda take da ni'ima. Tabbas a wannan fage ya san ta ciri tuta, ba karya yarinyar ta cika mace, bai taɓa jin macen da ya kusanta ya ji ta zamzam kamar ta ba. Aiko da zai yi fushi da ita na lokaci kalilan ne, ba zai iya rabuwa da ita ba, tunda ya ɗanɗane ta, ya ji wani abu a ransa a kanta. Ya zo ne masa kamar super glue ko a ransa. Ya kwana yana tuno daɗin da ya ji a jikin kuyanga. Da gari ya waye sai ya shirya zai fita gidan wani abokinsa, za su je wani shopping. Har ya fita kuma ya yi tunanin ya cancanci ya gano ta, tunda bai ji motsinta ba ko ba ta da lafiya. Yana kuma son dai ya ganta, domin shop ɗinta na burge shi da cikar kirjinta. Yana shiga abin mamaki bai ganta ba, bai kuma ji motsinta ba a toilet ma har lekawa yayi. Sai ya ja ya tsaya a tsakiyar ɗakin yana tambayar kansa, to shin ina wannan yarinyar ta je ne? Yayi sauri ya fito ya leƙa kicin, amma ba ta nan. Ya zaga bayan gidan shine har lambu, ya gama zagayensa yana neman ta, amma shiru, bai ganta ba, balle ma wata alama ko tana gidan. Nan kuma jikinsa ya fara sanyi, kada dai guduwa ta yi. Ya tambayi kansa, gabansa ya faɗi a lokaci guda, domin ya san in har ta gudu ba iya kai kanta gida za ta yi ba, tunda ba ta da kuɗin jirgi balle wata hanya a garin da za ta iya guduwa gida. Ya tafi da saurinsa ya tambayi mai gadi, ya ce masa shin ko ya ga fitowar Zinatun? Mai gadin ya hau girgiza kai yana nuna ko a jikinsa, a zahiri yana faɗin ban ganta ba, tun jiya rabona da ita. Yarima ya ce a zaman ka ta yau a gate ka matsa na awa ko na minti? Mai gadi ya hau so sakiya ya ce to da yake dai yau na tashi da ɓacewar ciki, ina ta shiga toilet, shi yasa bana ce ko sau nawa na bar gate ba, kuma nakan daɗe kafin na dawo. Yarima ya dafe kai ya ce shikenan ta gudu, na shiga uku. Mai gadi ya zabura ya ce ta gudu? Zinatun? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina za a je a ganta? Wa ta sani a kasar nan? Yarima ya harare shi ya ce ko ma wa ta sani ko bata sanin ba, ai kana da hannu a ciki, tunda kana wasa da aikinka. Baka rufe gidan yadda ya kamata ba. Ya juya ya bar mai gadi a tsaye sororo.
Ai a ranar kuwa Yarima ya rasa tsugun, yana faman zaryar gun jami'an tsaron garin, yana ba su bayanan batan kuyanga, wai ko Allah zai sa a ganta a hanya. Kwana biyu suka yi suna cikin a kanta, amma shiru. Dole ya hakura ya kira gida, yana tambayar mahaifiyarsa ko da Umma ta ji abin da yake faruwa daga bakinsa. Ta kidime ta hauyi masa faɗa. Yarima, ko dai akwai abin da kake mata ne, ko takura mata kai da ayyuka da faɗanka? Yarima ya ce, to Umma, in ma na yi mata faɗan sai ta gudu, ba ni da ikon da zan mata ne? Kawai dai yawon buɗe ido nake son na tafi, tunda kawai yawon buɗe ido nake jin ta tafi, tunda idanta ya buɗe. Dama baki ga yadda take shigar kananan kaya ba, tana son ta fita gari, na hana ta, ashe dai za ta shammace ni ta gudu. Jin hakan yasa Umma ta yarda ta hau faɗa, tana cewa to ai da ba guduwa ya kamata ta yi ba, sai ta faɗa maka maza take bukata, sai ka dawo da ita gida a yi mata aure. Yanzu kaga hakan ai sharri za ta jawo maka, a ce kai ka kore ta, ko cutar ta kake yi yasa ta gudu. Gani da mahasada a cikin gida, kishiyoyi, kuma dole ka san takawa zai yi faɗa, amma ka bar ni da shi, zan san me zan faɗa masa. Yarima ya hau Godiya yana jin daɗi a ransa. A kwana na ukunta a gidan sahabi, bizarta ta samu ita da shi, suka kamo hanyar dawowa Najeriya. Da yake ta saki jikinta da shi tunda ba cutar ta zai yi ba, sai suke ta hirarsu a jirgi, tana ta masa godiya da nuna masa farin cikinta a zahiri. Shi kam ba komai yake ce mata ba, sai ni kam ba zan daina gaya miki ina son ki ba, ki rike alkawari. Ta limshe idanuwanta, tabbas inda wanda za ta so to a bayan sahabi yake, amma ina yau da ta nufi kasarta, ji take wata kaunar mahabub ta dawo mata sabuwa. Da ya ga ta shiga tunani, sai ya ce mata, Zinatu, kada ki fasawa kanki damuwa, ki cire komai a ranki, domin ni da aure nake son ki, kuma ba zan rinka miki kallon abin da Yarima ya yi miki ba. Ki mance da komai yanda ni ma zan manta da komai. Haka kuma ki ja bakinki ki tsit, kada ki faɗa wa kowa abin da yasa kika dawo, ko abin da Yarima ke miki. Kimarki za ta ragu a gun mutane, sannan za a yi ta yawo da maganar a gidan. Ta gyaɗa kanta ta gamsu. Ita ma ai za ta so asirinta ya rufu, domin kada masoyinta ya ji ba zai ji daɗi ba. Sannan ga 'yan uwanta kuyangu, abin zai iya zama abin surutu, a yi mata wani kallo. Da daddare suka duro kasar Najeriya bayan isha'i. Har gidan sarki Abdullahi Yarima ya ɗauki shatar mota aka kai su, amma shi bai bari an gansa ba. Ita kaɗai aka sauke a kofar gidan sarki, aka tafi da shi kuma zuwa hotel ɗin da zai kama ya kwana, in gari ya waye ya wuce Daura garinsu. Kafin su rabu, tun a mota ya bata waya karama kirar Tekno, domin ya ce yana son ya rinka jin muryarta a kodayaushe, sannan in tana da damuwa ta sanar masa, zai mata maganin damuwar. Tabbas sahabi ya gama mata komai. Shigarta gidan tun daga kofa aka fara mamakin dawowarta, tun da an san da ita da Yarima suka tafi, kuma ba su da labaran dawowar Yarima. Kai tsaye ɓangaren su ta zarce, bata bari kowa ya ganta ba. A ɗakin su mutum biyu ne, ba su yi bacci ba. Zulaihat idan ta biyu kawarta, da Zulaihat ta ganta, kirji ta dafe tana faɗin, wa nake gani kamar Zinatu? Dama yau kuna tafe, amma ban ji sanarwa a cikin gidan ba. Kuyanga ta zauna tana faɗin, wash, barni na huta tukunnan Zulaihat, sai ki watso min tambayar. Zulaihat ta janyo jakar da Zinatun ta shigo da ita ta kaya, ta ce, lallai kyan tafiya dawowa. Ina Yariman, ko ba tare kuka dawo ba? Idan tare muka dawo, za ki gan mu a tare ne? Zulaihat ta hau murmushi tana faɗin, ina fa, kawai dai tambaya ce. Kuyanga ta ce, to banni na huta tukunnan, sannan ki bani labari akan mahabub ɗina. Zulaihat ta yi dariya ta ce, mahabub ɗinki yana nan kalau. To masha Allahu. Gari na wayewa aka aiko kiran Kuyanga. Labari ya kai wa Umma, an ga Zinatu ta dawo gidan da daddare. Sai da Umma ta tabbatar da lallai Zinatun ce, tunda ta zo da gaggawa kiran ta durkusa a gabanta. Umma ta ce, me ya dawo da ke gida? Yarima bai sani ba. Gaban Kuyanga ya faɗi. Take dabara ta zo mata.
fita nayi dan ganin gari shine na ɓace, har wasu suka tsince ni suka tambaye ni inda nake, ni kuma na manta inda zan ce musu. Ban san kwatancen mazaunin Yarima ba, shi yasa da suka ce za su dawo da ni Najeriya ban musa musu ba. Umma na gama ji ta ce, ko dai yawon iskanci kika tafi, Allah ya kama ki aka dawo da ke gidan. Da sauri ta hau girgiza kai tana hawaye, ta buɗe baki ta ce, wallahi ba haka bane, wancan maganar da na yi ce gaskiya. Umma ta ce ta tashi ta bata guri ta yi wa kanta rayuwar jin daɗi, wasu ma nema suke. Tana fita Umma ta kira Yarima ta gaya masa komai. Yarima ya sha mamakin da har ta iya dawowa ita kaɗai. Ya ce wa Umman yana tunanin akwai wanda ya taimaka mata ta gudu zai yi bincike. Umma ta ce, ni dai kawai ka dawo Yarima, domin na fi son zaman ka a kusa da mahaifinka, don in yana ganin ka a kusa da shi zai fi shakuwa da kai, sannan hakan ne zai sa sarauta ta dawo hannunka ta sauki, tunda wancan Sahoramin ya tafi Sudan karatu, ba zai dawo yanzu ba. Yarima ya ce, ni ma bana jin zan dawo yanzu Umma, sai kamar nan da wata guda. Ta ce, to kai kokari ka dawo a wata gudan, kada ka kara fa. Ya ce, an gama Umma, ba zan kara ba. Suka yi sallama, sai da labari ya kai kunnen sarki wai kuyanga da suka tafi Turai da Yarima ta gudu ita kaɗai. Mamaki ya ishi sarki, domin bai san an yi tafiyar da mace ba da ba zai bari ba, balle har ya yarda ya bar Yarima ya tafi da mace. A ranar ya saka Umma a gaba ya ce, ban kanki in aske. Ya yi mata faɗa har sai da ta yi hawaye tana faɗin ai hakuri takawa, ai an riga da an yi kure da har aka tafi ba a gaya maka ba, ba za a kara ba. Ita kuya kuyanga ta sake cikin yan uwanta bayi, bata nuna wata damuwa ko wani abun ba. Haka su ma ba su gano komai ba, sai ma yaban canzawarta da suke ta yi, wai ta yi kyau, fatarta ta yi kyau a can. Shi ko Mahabub kallonta ya yi ta yi, yana fara'a da jin daɗi yana faɗin, kin canza da yawa Zina, kin yi matukar kyau, fatarki sai sheki take yi, lalle kin huta a can, kin bar mu cikin aikin wahala. Ina fa hutu Mahabub, zo ka tambaye ni ka sha labarin komai, ha ha ha. Ta yi fari ta ce, kai ma ka kara kyau, anya ka yi kewata kamar yadda na yi taka kuwa? Ya ce sosai kuwa, don ko nan gurin da muke zama shi ma shaida ne, kuma da fatan dai soyayya ta ba ta yi gibi ba, tana nan yadda na santa da yawa. Gibi kai? To in ji ni dai, ita dai ta yi gibi nake ga. Sai ma karuwa da ta yi, ai duk inda nake da na tafi ina tare da sanka da kaunarka. Ya ce na ji daɗi sosai. Da yake wayar da Yarima ya bata, ɓoye ta yi sam ba za ta bari Mahabub ya gani ba, balle ya yi mata fassara. Gara Zulaihat ta nuna mata, amma ta ce kada ta faɗa wa kowa. Zulaihat har tana tsokanarta da cewa ta ko dai sahabin nan zaki aura ne, komai ki ce sahabi, mu dai kada ki mana sakiyar da ba ruwa. Kuyanga ta ce, ban ga abin da zai sa na bar Mahabub ba, ki ma bar wannan maganar, sahabi abokin shawara ne, abokantaka ce a tsakaninmu. Dariya kawai Zulaihat ta yi tare da jan bakinta ta yi gum. Watan kuyanga ɗaya da dawowa, yanayin ta ya canza, domin wani laulayi ta rinka yi, ga yawan zazzabin dare da ciwon ciki da bacci da kasala da kwaɗayi da take yawan yi. Zulaihat ita ce ta jikinta, ita ta san matsalarta a rashin lafiyar, sai ta zamo mata magungunuwa ta yi ta bata na gargajiya, tana jikawa tana bata tana sha. Kwana biyu ta yi a kwance. Mahabub ya tada hankalinsa, ganin ciwo ya ke lafawa, kullum cikin aikawa da rubutu yake yi. A ranar da ta gama shanye jikon da Zulaihat ta yi mata, a ranar ta yi malele kuwa a tsakar ɗaki. Mahar tana ciwo kamar ta mutu, tana ihu tana kiran sunan Allah. Jini ne ya rinka zuba a jikinta, ta kasanta mai yawa. Zulaihat ta tsorata ainun, da gudu ta gaya wa manyansu tsoffin bayan gidan. Da suka zo kanta suka ga ikon Allah, abin ya fi karfinsu, sai suka bazama cikin gidan. Gun matan sarki suka gaya musu. Mama ta tsakiya da amaryar sarki Fatu, mahaifiyar Lamido, su ne suka fara zuwa gun kafin Umma ta zo.
Likitansu na cikin gidan aka kira, mace ce, Dr. Halima Wasai. Da kayan aikinta ta zo, ta zaci abin karami ne, sai da ta zo ta ganta ta ce musu ai bari za ta yi, da alamar ciki ne da ita, maza a tafi da ita asibiti don in ya bare a yo mata wankin ciki. Hankalin kowa na gidan ya tashi. Ba a bari sarki ya ji ba, Umma ta ringa faɗin shegiyar yarinya mai siffar munafukai, ashe abin da ta yi a kasar ta kudo kenan. Lallai asirinki ya tono, Yarima ba shi da alhaki, shi yasa bai ma sani ba ta munafurce shi. Mama ta ce ai irin wannan ba abin ta mutum, kuma ba mu da tabbacin. Amin, mama ta ce ai irin wannan ba abin ta mutum, kuma ba mu tabbatar ba. Likitan ma zato take, don haka mai mata fatan alkhairi tun da ɗa na kowa ne. Umma ta harari mama, dama haushinta take ji ganin tarin gumi Fatu sun haɗe mata kai. Umma ta watso wa mama magana mai zafi don ta ji haushi, ta ce to inda ɗa na kowa ne wani ma ya yi ɗan mana. Na zaci tun zuwanki gidan nan katon kashi kawai kike yi, ko kin taɓa yin ɓarin nema? Mama jarumar mace ce mai tawakkali, ta yi murmushi ta ce ban taɓa yi ba, amma na gode wa Allah ya bani takawa da sanin ya kamata, kuma ina daɗa gode masa, na san kuma bai manta da ni ba. Na tabbatar kuma in har ya bani a gaba, inda yawan rai zan fi ki iya yi wa yara tarbiyya. Fatu ce ta ja hannun mama tana faɗin ki bar maganar haka, ki shiru, ga mutane fa bayinku a gun, bai kamata ba. Mama da Fatu suka bar gurin, ita Umma da ta kwaɓi mai zafi aka mayar mata, ta fi maman jin zafin maganar ma. Yauwa ai gara hakan, dama in baki ya faɗi son rai ai bai san me za a mayar masa ba. Mu je zuwa dai. A can asibiti likitoci suna ta iya bakin kokarinsu domin su ga jinin da take zuba daga jikinta ya tsaya don ta fita hayyacinta. Sai da Allah ya taimaka jinin ya tsaya, kana suka yi mata allurar bacci, sannan aka nemi 'yan uwanta domin su zo a ɗebi jininsu a kara mata. Likitocin kansu sun yi zaton cikin da ke jikinta ya zube, to ajiyar Allah bai fita ba, sai wuya kawai da ta sha. Iya yabi wata tsohuwa cikin waɗanda suka kawo ta, ta ce musu su taimaka su karasa fitar da cikin, ba aure ne da ita ba, abun kunya ta ja musu. Dr. Halima ta ce mata gaskiya ba ma zub da ciki, domin in mun yi hakan tamkar mun yi wa Ubangiji shishigi ne, domin ba mu san nufinsa da ya sa ta samu cikin ba a lokacin da bai dace ta samu ba. Iya ta ce amma dai da kun taimaka, saboda idan labarin ya je kunnen sarki ba za ta ji da daɗi ba, don korar ta ma zai yi a gidan, kuma gashi ba mu san cikin waye ba, ga ta marainiya. Dr. Halima ta ce ko ma dai meye ne iya, sai dai ku yi haƙuri, mu fa ba ma aboshin a asibitin nan, sannan ku sani wannan ciki ba mai fita ba ne. In har kuma kuka yi kokarin yi masa dole, to tabbas za ku iya rasa ranta a wajen zubarwa. Iya yabe ta tsorata matuka, jiki na rawa, ta ce to a bar maganar, Allah ya bata lafiya ya rufe asiri. A can gida da labarin neman jini ya zo wa kowa, sai aka yi ta nokewa. Mahabub kuwa da rawar jiki ya nufi asibitin saboda ya ba da jininsa ga masoyiyarsa. Shi a tunaninsa ko wata lalurar ce ta daban take wahalar da ita. Da yake a ranar Lamido ya dawo ya nufi daga Sudan, ya gama karatunsa wanda ya yi na shekara 5. Rangadi suka fita shi da mai martaba, domin sarki yana son Lamido kwarai. Can bayan gari ya ja shi, wai su yi hirar yaushe gamo. A nitse kada a takura musu. Lamido ya ji daɗin wannan zaman da mahaifin nasa, domin sun sha hira tun da suka zo wajen 11 na safe, sai yamma suka fara haramar komawa gida, da yake dirar safe ya yi a Najeriya. Jakadiya tana gaban Umma tana faɗin ranke ya daɗe, na je cikin azama domin in sanarwa sarki labarin irin abin kunyar da kuyanga ta haɗa mana a yau, sai na tarar da baya nan. Na tambayi dogari wai ya fita shi da Lamido.
da kuma fadawa rangadi. Lallai na yarda sarki yana son Lamido, domin na manta rabon da na gan shi ya fita rangadi balle bai taɓa zuwa da Yarima ba. Anya kuwa ranke daɗe ba asiri matar can ta yi wa sarki da Yarima ba kuwa? Umma ta hau gyaɗa kai cikin takaici tana faɗin, ai wallahi jakadiya matar can burinta a cikin gidan nan ba zai taɓa cika ba, domin ɗana shine sarkin gobe da yardar Allah, kuma duk mai binsa da sharri sai na yi maganinsa, mu zuba mu gani. Har dare da sarki ya dawo shi da Lamido labari bai je kunnensa ba, sai da sassafe jakadiya ta bazama ta je ta kai gaisuwa ta gurfana a gabansa don ta kware a munafurci da gulma. Sai da ta gama bambadancinta da yi masa kirari, kana ta zayyano masa komai duk abin da ta sani da ya faru. Sarki ya yi shiru, kirjinsa na dukan uku don fargaba. Yanzu cikin kuyanginsa akwai ɗaya a ciki? Amin, yanzu cikin kuyanginsa aka yi wa ɗaya ciki? Mai hankalin ciki da ya san ta farin sani saboda yawan ayyukanta a cikin gidan? Ga uwa uba ladabinta da biyayya. Allah sarki, wannan kenan. Ya dafe kai ya yi tsawon minti 5 a hakan, kana ya ɗago ya kalli jakadiya ya ce, maza ki je ki kira min matan gidan nan su ukun. Su Umma da Fatu da mama yake nufi. Ɗakin Fulani ta fara isa, ta gaya mata, kana ta wuce ɗakin mama. Bayan ta sanar da ita kiran sarki, sai ta wuce ɗakin Fatu. Tana shiga ta tarar da ita da Lamido suna hira, ta durkusa ta kai gaisuwar ta gare su, kana ta isar da sako ta fita. Ko da suka haɗu gaban sarki, Umma ta fi su faɗuwar gaba saboda ta san kaf ɗinsu ita ce mai laifi, tunda ita ce silar samuwar cikin ta kuyanga. Don da ba ta tura ta kasar waje ba da ita da Yarima, da ba ta samu ba. Bayan shiru na wasu mintuna, sarki ya yi gyaran murya, kana ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce, kuna da masaniyar abin da ke faruwa a gidan nan? Suka hau gyaɗa kai. Ya ce, to ya aka yi harakan ta faru? Ya aka yi kuyanga ta sami ciki? A ina aka yi hakan? Me yasa kuka yi wannan saken? Mama ta buɗe baki a hankali cikin ladabi ta ce, ranka ya daɗe, takawa ba ni da laifi a ciki. Fatima ta ce, ni ma dai ba ni da laifi. Umma cikin jin haushinsu ta ce, to tunda ba ku da laifi cikin, sai ku gaya masa mai laifin. Na ga alamar dai so kuke ku nuna masa karara ni ce da laifi a ciki. Mai martaba ya ɗaga mata hannu ya ce, ya isa, ba na son ɗaga murya domin zuciyata tafasa take yi, raina a ɓace yake. Tambaya kawai na yi, ba neman jin fitina ba. Ya aka yi hakan ta faru? A gaya min. Mama ta ce, ranka ya daɗe, cikin nan fa tun daga turai aka same shi, domin da alamar da shi ta dawo, domin Yariman ma da suka tafi da shi can ta baro shi bai sani ba ma ta dawo. Sarki Abdullahi ya firgita da jin wannan maganar, ya ce, turai? Ya aka yi har kuyanga ta je turai ba tare da sanina ba? Me yasa Yarima ya tafi da ita? Ba a gaya min ba. Tabbas Fulani ke ce dai da laifi, tunda kin san da tafiyar tasu kika ɓoye min, kin kuma san halina akan in aka munafurce ni a abu. Umma ta yi kasa da kanta, ya ci gaba da cewa, to shi Yariman ne ya yi mata cikin kowa? Da sauri ta ɗago tana faɗin, ba cikin Yarima ba ne, bai ma san ta taho ba. Ya ce min ta daɗe ba ta gidansa, tun zuwan ta kasar idan ta ya buɗe take bin maza. Farkan nata ne ya sa ta a jirki ta taho, a halin yanzu ma Yarima bai san tana da ciki ba. Mai martaba ya ce, ko ma dai menene laifin na Yarima ne, ko ba cikinsa ba ne, to ku ne sila, sannan alhakin yana kanku. Me yasa da hankalinki za ki haɗa mace da ɗa namiji su je su zauna a gida ɗaya, ba matarsa ba, ba komai ba, alhalin kin san halayyar ɗanki? Muna da masaniyar yana bin matan turawan nan a can. Mai martaba ya ja ajiyar zuciya ya ce, Yarima bai ɗauko halin kirki na gidan sarauta ba, domin babu mai munin halinsa a dangina. Ban yi fasikanci ba, ban yi shaye-shaye ba, amma gashi Allah ya jarabce ni da yaron da yake yi. Allah na gode maka, Allah ka shirya mai shi. Umma ta hau zub da hawaye tana faɗin, amma dai ka san akwai mahasada na agun, bai dace ka rinka bai kamata ka rinka aibata min ɗa suna gun ba.
tsawa ya daka mata, yi min shiru Fulani ko ranki ya ɓace, ba na son zancen banza waɗannan abokan zamanki ne ba mahassadanki ba, kuma ki gaggauta kiran Yarima a waya ki gaya masa maza injini ya dawo gida. Ta hau gyaɗa kai tana goge hawaye ya ce duk su tafi su fita. Sun miƙe kenan za su fita sai ga jakadiya ta shigo da sauri ta durkusa ta ce an zo da babban batu daga asibitin da aka kwantar da kuyanga, ana buƙatar jini a cikin gidan nan, za a kara mata domin tana cikin wani hali. Umma ta harari jakadiya yayin da Fatu ta ji wani tausayin kuyangar ya shige ta. Ta ce da jakadiya maza ki kira min Lamido a ɓangarensa ki sanar masa ya fito ya je asibitin a ɗebi nasa. Mai martaba na jin ta faɗi hakan ya yi mata magana akan wani dalili zaki bashi wannan umarnin. Alhalin jiya ya dawo bai gama hutawa ba, zaki sa shi wahala, babu na siya ne da ba za mu siya ba. Fatu ta ce ranka ya daɗe, ɗazu muna hira da shi ya gama faɗa min an auna jininsa an ga group O ne, ya ce kuma yana son ya baiwa mai bukata domin ya sami lada. Na tabbata kuma in ya ji a cikin gidan nan ne zai je da gaggawa. Mai martaba ya gyaɗa kansa ya ce to a ce masa ya bayar ɗin, ni ma na amince tun da ladan yake nema. Jakadiya ta ce an gama, zan je yanzu ko in gaya masa. Duka suka fice daga turakar sarkin, ko da jakadiya ta je wa Lamido wannan magana ta umarnin ya je ya ba da jini in ji mahaifiyarsa ba shirya hau shiryawa na zuwa asibitin.